To, shi kenan shugaban ƙasa General Abdulrahman Chani ya karɓi kundin sakamakon aikin da Majalisar Shawara ta ƙasa ta yi. Kammalallen kundi na can ga hannun shugaban ƙasa General Abdulrahman Chani tun a makon da ya gabata. Jaridar Lahirisan ta ce, biyo bayan hakan ne ya sa yanzu haka al'ummar wannan ƙasa ke ta'azawa kanta ayoyin tambayar neman sanin shin wannan kammalallen kundin shawarwari da al'ummar ƙasa ta bada gaba ɗayan shi ne za a ƙaddamarwa a aiwatar da dukkanin shawarwarin da ke cikinsa ko kuma a rairaye a yi tankaɗe a rairaye waɗansu shawarwarin da ke cikin kundin. Amsa a gaba a jaridar. Shin wai wa'adin wannan mulkin rikon ƙwaryar na shekaru 5 kin ne waɗanda akan iya sabuntawa? Shin wai jam'iyyun siyasa na wannan ƙasar za su kasancewa a durƙushe? To shin shugaban ƙasa General Abdulrahman Chanin zai karɓi ƙarin galan girman galar aikin soji mafi ƙololuwa a cikin wannan ƙasa? Daɗa daidai sai a jira lokaci akan waɗannan tarin shawarwari da al'ummar ƙasa ta bada. Yayin da kuma a nan haka sha'anin matsalolin karancin man fetur da ke ta wakana a cikin wannan kasar a wannan lokaci na watan azumin Ramadana ya haddasa kaddamar da matakin korar mayan darakatoci 'yan kasar China na kamfanonin harkokin man fetur a cikin wannan kasa ta Nijar. Jaridar Lanketar ta ce shugaban kasa General Abdulrahman Chani da kanshi ne ya aiwatar da wannan mataki na korar dejan matatan man fetur Soras da dejan kamfanin CNP na kasar China da dejan kamfanin Wapco na harkar ɗanyen man fetur dukkansu 'yan kasar China da su tattare nasu ya nasu su bar wannan ƙasa ganin irin halin kuncin da al'ummar ƙasa ta shiga ta rashin samun biyan buƙatar man fetur musamman ma da a waɗannan 'yan kwanukan. Jarida ta ce habayo jama'a sun sha wahala ƙasar nan fa ana ma tashan ta yanzu hakan musamman ma da a babban birnin Yamai kaga malam jeri motoci jeri motuna baburra jeri jama'a da bududuwa ga hannu cikin rana ga azumi malam wahala kai dai zuwa kace ana ta turereniya nan wurin kaga wani barayin salula suka yi ta amfani da wannan dama kai dai malam ayyuka al'amurra harkokin kasuwanci sun kasance a damuje akan dalilin rashin samun biyan bukatar esansin. Ta ce wannan matakin da shugaban kasa Chani ya dauka akan waɗannan 'yan kasar China mayan daraktocin kamfanonin man fetur kin matakin yayi daidai mataki ne wanda ya kamata a jinjina wa shugaban kasa General Abdulrahman Chani ya haba a ce malam cikin wata azumi kai ya baya rikici ne aka wani sabani da aka samu can wurin wai inda ita matatan man fetur Soraz idan kamfanin dillancin man fetur na kasa so ne dafa ya bukace ta da ta biya mishi bukatu na daukan man fetur kin esansi ke ko Soraz sai ki kiya ki yi tsayin gwaman shaki ki ce a ke ba ki biyan bukatar nan fa wai ita Soraz in sai ta dinga bada motoci sitar guda 23 duk cikin ini daya sabanin mayan motocin da man fetur kin 37 ko 38 sitar waɗanda suke biyan bukatar al'umma a cikin ini guda. Jarida Ayr Info ta ce kaga ko malam tun a makon da ya gabata babban daraktan da ke kula da harkokin kasuwanci na kamfanin Sonidab ya yi kokarin bada cikakken haske na dalilin samun wannan karancin man fetur kin esansi a cikin ƙasa. Ya ce matsala ce aka samu nan ana buƙatar motoci sitar 50 cikin ini guda ke kuma sauran zikin ce a ke ba ki bada wannan 50 kin sai da ki bada 25 su ko ba su biyan buƙatar al'umma kai da aka samu sabani a wannan wurin ka ji guda daga cikin dalilin da yasa aka samu wannan matsala. Ya ce ga kuma wanda matakin shaye tallafin man fetur da aka yi a ƙasar Najeriya lamari wanda ya haddasa tashin gwamnatin sabo na kuɗin man fetur kin a Najeriya wanda hakan yasa ba a samun shigowar man mogal a cikin wannan ƙasa daga Najeriya. Kace to ya dai kamata a samu zama a yi zama na musamman saman teburin shawara tsakanin shagororin kamfanonin guda biyu Soraz da Sonidab domin a samu daidaituwar tafiyar al'amurra a kuma samu a ƙara yawan ma buƙatar man fetur kin a samu a fita daga cikin wannan ƙangi na dogon layi da ake ta gani ana ta fama da shi wurin sayan man fetur esansi a cikin ƙasa. Malam kaga ko nan fa duk da irin sabanin da aka yi ta samu da ma sha'anin dagulewar al'amuran hulɗa da dangantaka na tsakanin kasar Nijar da Najeriya tun bayan afkuwar juyin mulkin 26 ga watan Juli inda kasar Nijar kin ta yi fama da takunkumai da barazanar shirin kawo ma kasar hari to tun lokacin an samu dan jan tankiya tsakanin kasashen biyu Nijar da Najeriya. Jaridar Lanketar ta ce ga dai wani labari na bayan nan da yawa kana ga alama za a samu daidaituwar al'amurra na tsakanin kasashen guda biyu musamman ma da idan aka yi tuni da tarihi uwa ɗaya uba ɗaya da ma ake
yake Nijar da Najeriya ga addini guda, ga dangantaka tsakanin al'umma, ga 'yan uwantaka, ga harkokin hulɗar kasuwanci tsakanin ƙasashen guda biyu. Kaga kenan a nan ya zama wajibi ga ƙasashen guda biyu su fuskanci juna, musamman ma fannin tsaro, ma'ana yaƙi da 'yan ta'adda. Yana da kyau a ce an samu fahimtar juna a wannan fannin. To sai dai ta ce wani abin da ƙasar Nijar bata ji daɗi ba shine na ganin iri da ƙasar Najeriya kin ta kawo wani matakin kulawa da tsaro a iyakar Nijar kin ba tare da shawartawa hukumomin ƙasar Nijar ba, inda ministan harkokin wajen ƙasar Nijar ya Usangare ya wata ganawa ta musamman tare da jakadan ƙasar Najeriya a nan gida Nijar Muhammad Sani Usman, inda anan ma dai kaga alama bangarorin guda biyu sun amince da za su dubin juna a yi tsari guda iri guda wanda kowace ƙasa tana da hannu a ciki. Ga alama dai ka za a fahimtar juna a dai wannan fannin na kulawa da harkar tsaro ta iyaka tsakanin Nijar da Najeriya kin. Jaridar L'actualité ta ce kaga ko a makon da ya gabata kuma a wani bangaren shugaban ƙasar Ghana John Dramani Mahama ya kawo wata ziyarar aiki a nan gida Nijar, wato ziyarar aiki ce da ta shafi harkar hulɗa da dangantaka tsakanin ƙasar Nijar da ƙasar Ghana da kuma fannin da ya shafi kulawa da harkokin tattalin tsaro da ma wata bukata ta musamman wadda shugaban ƙasar Ghana ya zo nema gurin hukumomin ƙasar Nijar kin, wato buƙatar neman samun daidaituwar al'amura, sasantawa, sulhu tsakanin ƙungiyar CEDEAO da ƙungiyar IOS ta yankin Sahel. Ta ce shugaban ƙasar Ghana ya yi irin wannan ziyara a ƙasar Mali kamin ya zo ƙasar Nijar, sannan daga baya ya je ƙasar Burkina Faso. Masha Allah. An zaɓi shugaban hukumar wasannin ƙwallon ƙafa ta ƙasa Fenifoot Jibril Hamidu Pele a matsayin mamba a babban kwamitin zartarwa na ƙungiyar wasannin ƙwallon ƙafa ta ƙasashen duniya FIFA, wanda malam wannan ne karo na farko da wani ɗan ƙasar Nijar ya kai ga wannan matsayi a cikin harkokin wasannin ƙwallon ƙafa na duniya baki ɗaya. To daga nan kuma ni sai a makon gobe idan fa Allah ya yi.